assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatunin Mba. wano ƙilatul ƙadir ma riman sattar la ji wa su tole alam lanyinta minna ita la carola wala tana minyan takila sango mu me a ji su tole Alako fiha kofiha kullu Amrin hakim bari ko ku nyanta kela nyin duniya ko no fojan duniya be kirla abe, abe safi la banta abe lawhil mahfuz bari nak sango sang akajina ne miya lon ko wala be dendi tela kula fo kaira lem fo kayra tana akajini suto mari kila dun sallallahu alaihi wasallam ako dua damale sembo soto alay lanyinom lanyinom la min safi toyala dua damale sembosoto pur kawo fali andung nying lelatul tul kader kila ya dua di miya longka sutiaka Allahumma innaka afu afwa fa afu anni ay wale karandi ay wale ay, ay mari ma na Aisha radhiyallahu anhu ay karandi walla. Ka ya nyinga nima nying nying bieta lele tul kader mbe duwa jumale ay nyin dua le diala dua ni siyal be ala bato siyal be ay nyin diila wala nyin di Aisha la watumbadingon ni kujama le fudu Allahun Mario in na ka ita da afuwun ita yamfu yanfu man solti to hibbul afuwa ya yanfu kanu fa afu anni ni yanfu nye mba dingol afuwa ni mario yanfu te kawo mu ila kairo duniya a nin yau malkiya ma yi wa bela fulu mario yanfu ila junubola ka bele tutu ni mario yanfu ala balafa aka wala jindi kan ni mario yanfu te ise kisa duniya jankata fa yau malkiya wato allahumma in na afuwun ta hibbul afwa fa'afu'anni aiku jamali fudu wata mbe ka wakilati yin minya lonko a um, laylatul kadar ba kono su ka yi nnati ka bo nyim bi su sonde ka tafo iko somalem saloti bari ga dual siyan nga kurana na karin walciyan nga nafil bari yin kuma kanwa yin duwaranwa allahunma innaka afuhun tuhibbul afwa fa anni ne waje dua yaduwa yin kama mariman satar sen kisan da duniya jan fo yobal qiyam, assalamu alaikum wa rahmatullahi